sannar na soja kuta soja mazandaga ya mamuje na gwamna kune maka sannar na daji kusan soja da bandiga yake yaki ne soja wamma na Niger bayan banga ba masaje ne kalar su ta wuce zakin nan sama dama idan su da an ce hayya maza wuta suka budawa da an dau mantuna yanzu da shi ka dau zari soja wuta soja mazandaga ja mu je na goma na kude maka sangar da soja bai samu lokacin barci ba adawa ba zai gane bugwaye ba maganar wata wata ko a cikin ruwa soja kuma kasa kuke cikin da wane ku kuke shiga magwa tsoron karne na saunarku ku da ku je kawai dashi don ku kashe arna soja wuta soja mazandaga ja mu muje na goma na kude maka sangar da soja ko ina ba bai yin sarau kuke batattaka gungun makiya ai da kaga guguwa ta tashi da artabu magai da yamma za soja wuce diyan yago kama suke da zakin da wayaji yoyawa arna suna gudu sun ji wuta wuta soja wuta soja mazandaga ja mu muje na goma na kude maka sangar da dashi shirwa na soja ka zama shago mu ne mazajen kasa dawa ya maza na gwamnati ba su gajiya kuke kare duk kasa tare da dukiyoyinsu ce dan al'umma kun yi aniya ko mun rinzi da guguwa soji yana wuta daji wuta soja mazandaga ja mu muje na goma na kude maka sangar da daji marga marga soja dawa bai gyana kowa daji ku kashe ku kashe ku haka ne a ranku soja ku ne tuwanka ya tashi da zafi zafi maza soji yana fagen daga kai ku kana ta barci Allah ka kare yan maza da mu je wuta soja.